Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A hukumance yau officially kenan a hukumance Amurka yau ta fito ta nemi taimako da kuma agaji na sauran ƙasashe na a taimake ta a haɗu, tana kira don Allah don Annabi a zo a haɗa kai a yadda za a taimake ta saboda tana fuskantar matsala akan harkar man nan, akan wannan magana ta Hormuz da aka rufe. To babu inda ta fada cikin masifa irinta. Abin da yake faɗa yanzu shine we get less than 1% of our oil from street. Muna samun ƙasa da kaso 1 cikin 100 daga wannan Strait of na Hormuz. Ma'ana abin da suke samu bai kai kaso, kamar dai zero kawai, kamar ka ce zero, an ce less than 1%, ai haka magana ce ta zero kawai, ba ka samun komai daga wannan wato ziri na Hormuz wanda Iran ta datse. Kuma duk ƙawancensu na gabar ta tsakiya da ƙasashen Larabawa, Kuwait, Oman, Dubai, Bahrain, duka wa'annan gurare ta nan mai yake fitowa. So da haka in ka ballo ta wancan wurin kuma Gulf of Oman, shi ma kuma wato dole sai an biyo ta Babul Manda, wanda kuma shi ma wato mutanen wato mutanen Huti sun datsa wurin, sun datse, saboda haka nan ma wuta ce. Inda yake cewa wasu kasashen suna samun fiye da abin da muke samu yanzu, kamar Japan tana samun kaso 95 cikin 100 na mai ta wannan guri. China na samun kaso 90 cikin 100. South Korea ma tana samun kaso 35 cikin 100. Abin mamaki shine kasashe irin Japan, kwalle da kawance yake tsakanin Amurka da Japan, amma a wannan wurin Amurka na samun 0 a wannan yanki, Japan na samun 95 cikin 100. Kuruwa ko kawance irin na South Korea, ba North Korea ba, South Korea ita har tana iya samun 35 cikin 100, amma Amurka ba da samun, tana samun 0. Inda yake cewa we want them to come and help us. Muna son su gaba ɗayan su haɗu su taimake mu. Har da China fa yake nufi saboda ya haukace with Strait of Hormuz. Muga cewa an samu an fasa wannan wuri, an buɗe yadda jiragen mu za su ci gaba da kaiwa da komowa, a ci gaba da hada-hada, mu rika samun mai. To ba mai akwai hadari kwarai da gaske. Idan ba mai akwai hadari kwarai da gaske. Idan ba mai akwai hadari kwarai da gaske. Ya fito dai a fili yana magana cewa a taimake shi, a zo a haɗu, a zo a yi wannan al'amari. A hukumance yake wannan zance, yake kuma fassala, yake kuma kwarmata wa duniya cewa ga halin da yake ciki a taimaka masa. Babban abin da zai zama ma'auni gare mu anan shine idan ya zama akwai wani abu da ya faru a duniya har ta kai mu da super power a karan kanta, ta kasa marwarewa har tana magana kawancen ma ya gagara, to anan sai a duba ga to wace super power yanzu a wannan duniyar. Ina tambaya, wata ƙasa ce yanzu super power wacce take cijewa kuma kowa ya ciju, wacce kowa ya kasa tunkararta, wacce kowa ta ginda da layi, ta ja layi, jan layi, kowa ya kasa tsallakawa a wannan duniyar? Allah jama'a, wannan wace ƙasa ce? Barkanmu da sharhu. Wannan dai wani mummunan hari ne da Hezbollah sun ka kai a haramtacciyar ƙasa ta Isra'ila. Alhamdulillah, yanzu haka jamhuriyar musulunci ta ƙasar Iran ta sanar da cewa manya-manyan mizahil guda 30 ta aika su, inda dukkansu suna da nauyin ton 2 da zuwa ga ƙasar mamaya. Ma'ana ita wajen Iran sunan Isra'ila ƙasar mamaya, ba ta ɗauke ta a cikakkiyar ƙasa wadda za ta kira ta Isra'ila, sai dai ƙasar mamaya, ƙasar da za a kori wa'inda suka mamaye wa wasu al'umma, a dasa wasu al'umma, to sun tura su ƙasar mamaya. Zuwa yanzu ga Al Jazeera ita ma yanzu haka a labaranta minti 11 maganar da take, eriyoyi da dama kawai kaya sauka suke, an samu wajaje sun lalace, sun tashi daga aiki. Idan muka kalli bidiyon nan, na so na ɗauko shi da ɗora, eriyoyi ne guda a babban birnin ƙasar Isra'ila, Tel Aviv. Wajen gaba ɗaya duhu, ya yi baƙi ƙiran, duka eriyar wajen alamun duk wani abu da ke wajen ya tashi daga aiki, wajen ya yi baƙi ƙiran. Bidiyon nasu Al Jazeera sun ƙi su ba da dama a ɗauko shi a ɗora al'umma, amma in mutum ya koma yanzu Al Jazeera, in ya rubuta ya koma live, zai ga bidiyon wajajen da gaskiya missile ɗin suke soka, ɓanna suke, saboda Iran tun da aka fara yaƙin nan ba ta yi amfani da makamin da ya kai ton 2 nan ba, amma yau ta harba su kuma har guda 30, ba ta fin ta harba 5,
uku, biyu su tarwatse. To yau 30 sanadiyar motsi da suka nuna za su yi, saboda Amurka ɗazu ta sanar da cewa yau za ta kai harin da bata taɓa kai kamar shi ba. To shine ita Iran ta fare musu a aikace. Wannan makamai da yanzu haka sun fara sauka a babban birnin ƙasar Isra'ila da wasu yankuna. Nan ma wani waje ne da diga irin barbashin bom ɗin ya faɗa. Za mu ga faɗawar shi da yadda wajen ya kama da wuta. To yau dai Yahudawa kowa ya ta kan shi. Tonal wannan ma ramin ƙasa ma shi ma dai ba zai ɓoye ku ba, don yau makaman masu nauyi ne. Fatan mu Allah ya ci gaba da bamu nasara ya taimaki raunana. Wannan rahotannin gidajen talabijin na ƙasar Isra'ila suke haska irin yanayin da ake ciki, musamman fashe-fashe da take faruwa a babban birnin ƙasar Isra'ila. Suna maganar wannan makamai da suka taho sun iso ne ƙasar kuma sun faɗa suna fashe-fashe, musamman tashin wajaje da aka hara ba tare da wani gargaɗin ƙararrawa ta gargaɗi ba. Akwai sarin da yake kaɗawa mai wii ɗin nan. To wannan wii ɗin su wa'innan makaman ba irin wa'inda za a ji wannan kukan ne ba, su dai a ji saukar su. Wani makamin ne wanda ake so a lalata air defense ɗin ƙasar Isra'ila, musamman tat ɗin nan, wannan motar sharon nan, kwasai tifan nan ta Amurka da take kakkaɓa makamai. To ƙananan makamai da ake so ya zamo an gaji yadda da ita take ganin sun iso har ya zamo an ji ƙarar diniya wadda take gargaɗin cewa ga makamai nan kowa ya ta kanshi a koma ƙarƙashin ƙasa. To wa'innan makaman na musamman ne, dama Iran ta ce za ta fara amfani da makamai na musamman. Su ba a jin sun taho, sai dai a ji saukar su, don haka wani diniya ce za ta yi. Ai kawai sai dai mai fatan Allah ya ci gaba da yin daukan azaba ga wa'innan azzalumai na duniya, ya taimake mu ya taimaki raunana. Yanzu haka ministan tsaron ƙasar Isra'ila a jawabai da yake wanda Al Jazeera suka yi ɗaukowa suke haskawa, a cikin jawaban shi ya bayyana cewa gwamnatin ƙasar Lebanon ta ci amanar su kuma ta yaudare su. Sun ba ta duk wani goyon baya da duk wani abu da take bukata domin ta lalata makaman Hezbollah da karfin Hezbollah, amma sun ci amanar mu, ba su yi mana wannan aiki ba, don haka za su biya farashi mai tsada. Gwamnatin Lebanon za ki biya farashi mai tsada na yaudarar mu da cin amanar mu. Isra'ila kusan ta ba da duk wani irin wani gudunmawa da goyon baya da duk wani bayanan sirri na yadda za a yi kawo ƙarshen Hezbollah. Sai zamo Hezbollah sabuwa kar, wadda Hezbollah ba su zata ba ma akwai irin wannan karfin tattare da ita, musamman yakin da aka gwabza kafin wannan na kwana na wanda aka yi ceasefire. To wannan sai suka tabbatar da fa Hezbollah inda suke tunanin ta wuce nan, don haka gwamnatin Lebanon ba ta yi musu abin da ya kamata ba, kuma za ta biya farashi mai tsada. To ai ku ci kanku kawai, shikenan sai a fara assassinate, a fara musu kisan gilla. Daman yaran ku ne kuma ku kuka kawo su, kuma suka yaudare ku suka ci amanar ku, kun ga kuwa shikenan iku sai ku ci kanku. Allah ya taimaki wannan kungiya ya taimaki raunana.